limami kun san a sallah tilas a ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani Darazo Boys Comedian TV take kawo muku roman demokaradiyya kuma shiga lungu da sako domin jin ra'ayoyin mutane akan matakin siyasa da muka tunkara 2023. Yau ga mu da hazika kuma jaruma jajirtacciya akan matakin jam'iyyar APC wadda kusan zan iya cewa ita dai ba yar garin nan ba, amma da ta zo garin nan sai ta ga wasu al'amurori wanda ya burge ta a garin, sai ta ce ba za ta tsaya a nan ba sai ta zo ta dan bada ba'asin bakinta akan jam'iyyar APC. Malama Hannatu, sanne da zuwa wannan gidan TV ba mai albarka. Ko da ki faɗi sunanki da sunan mahaifinki da kuma daga yadda kike a wannan talabijin namu mai albarka. Barkan ku dai da warhaka. Ni ce mai suna Hannatu Adamu John. Na fito daga yankin Gombe. To sanne da zuwa. Na ji kuma an ce ki ra'ayin APC kike yi. Ban san me dalilin da yasa kike ra'ayin APC. Abin da ya sa na shawar in shiga APC ga rayuwarsu da suke aikin yawo A Darazo local dan halaka ki an batu. to yana ayyuka da dama a garin nan, ina jin yadda jama'a suke yabansa, ne ma ya burge ne yasa ya ce bari in koma APC. Kuma su waye ne jami'an da suke sanadin kika tafiya? Kina da wani iyayen gida ne a cikin wasu? Ba shakka ina da su. Kamar suwa da waya? Abu so da Iliya Owa da Malam. Su ne shugabannin. Tabbas ni ma dan Darazo na san cikakkun yan APC ne kuma masu jajircewa kan hidimar APC. To ya ushe me ya kawo mana ne garin tun da ni ma ina da kamar ina so in ji abubuwan da ya kawo. To ga nan misali ka duba yadda ake yin tituna a garin nan. Kowane ɗaka tambaya wake wannan aikin zai ce maka ya wuce yake wannan aiki. To ne kuma hakan da ake faɗin ne ya burge ni. Yasa in na je ya kawo mana ci gaba da yawa a garin nan, ba abin da za mu ce masa ya sai ci yawa. Kin tabbata kin ga ayyukan kin shiga kin Na tabbata na ga. kin ga tituna a Darazo na gari? Na gan su. Allah saka masa da alheri. Akwai kuma ɗansa da yake kokari, shi ma yana kwatantawa, ina dan jin sa ana faɗarsa. Ko wane ne wannan ɗan nasa? Yaya dadi ke? Yaya dadi. Ke ma yayin ki ne? Ni ma yayana ne, saboda mai san matasa ne kuma yana da jajircewa. Malama Hannatu, Allah ya saka da alkhairi, mun ji ra'ayinki akan wannan al'amari. Sai mun neme ki wani karo za mu dan ƙara jin ba sai ga hidimar ya ushe guda. Darazo